Mutane da yawa fa sun fara yi wa shugaban kasar Ghana addu'a Allah ya ji kanshi tun kafin ya rasu. Domin suna tsoron kada abin da ya faru da Muammar Gaddafi na Libya ya faru da shi. Waɗanda ba su sani ba, shugaban kasar Ghana shine shugaban da ya biyo bayan Muammar Gaddafi wajen ture dala wajen siyan mai da kuma siyar da mai. Kuma bai ɓoye manufar shi ba, bambancin shi da Muammar Gaddafi shine shi Muammar Gaddafi ya so ya haɗe kan 'yan Afirka baki ɗaya ne domin a ci gaba da amfani da gold a matsayin reserve. Shi kuma shugaban kasar Ghana a kasar Ghana kaɗai zai fara aiwatarwa. Waɗanda ba su sani ba kuma, ƙasar Ghana tana daga cikin manyan ƙasashe masu haƙo gwal a duk duniya baki ɗaya. Wannan tsarin idan ya aiwatar da shi daman yana da gwal, dala ce ba su da shi, to wannan abin ba ƙaramin taimaka arzikin ƙasar Ghana zai yi ba. Ɗaya ɓangaren kuma ya ruguza dala kuma ya rage darajar dala a ƙasar Ghana. Idan ba ku manta ba, bacin Muammar Gaddafi ya fito ya faɗi manufofin shi na canja dala, na korar dala, koma amfani da dala kaza. Ba raɗe ba suka kira shi da dictator, suka turo soji da me suka harbe shi, suka ce mugu ne, azzalumi ne, sai daga baya aka fara gano abin da ya faru. To shi ma fa shugaban kasar Ghana dakakke ne, baya jin tsoro, a gaban su ya daga loudspeaker ya tara turawan ma kuma ya gaya musu. Wasu mutanen suna ganin da cewa ya kamata duka shugabannin Afirka, tunda Allah ya mana arzikin ma'adanai a Afirka, a biyo bayan shugaban kasar Ghana, domin idan ma turawa sun tashi sharri ko rashin mutunci baya da su da duka kowa da kowa tunda an yi yawa. Me ra'ayinku game da wannan ra'ayi? Ko ma dai menene shugaban kasar Ghana? Muna maka fatan alheri. Turka shi, kasar UK fa na shirin shigowa Najeriya ta dauki malaman Najeriya ta kai su UK ta ba su aiki ta dinga biyan su albashi ya kai 920 duk wata. A halin yanzu dai dama kun san da cewa kasashen Turai suna matsalar population, ba su da mutane da yawa. A kasar UK kuma suna da matsalar malamai, kuma sun ce sun yarda da ingancin malaman da ke cikin waɗannan kasashen, ciki har da Najeriya, kun gani su Ghana, South Africa, India, Ghana. Sannan kuma ba wani abu mai wahala suke bukata ba. Kawai shekara biyu zaka yi kana teaching, kana da experience ɗinka, sannan kuma kana da digiri wanda daidai da na UK, UK ce ne Najeriya, so duk wanda yake da digiri a Najeriya kusan ya cancanta da kuma sauran dai abubuwan da suke bukata. Kuma fa masu digiri din nan fa yan primary za su je suna koyawa karatu yan shekara 3 zuwa shekara 11. Su yan UK suna da mutunta malaman su, ba kamar a Najeriya ba da ka je kana teaching a wata makarantar ma a baka 5,000, maximum a baka 30,000 in kana private schools. Na tambayi wata mata da take UK, ta ce on average abin da ake ba masu digiri masu koyarwa a primary shine nan pounds 2,500. Da bayan na yi converting din shi daga farashin, ne amfani da farashin black market, na yi converting din shi ya bani miliyan 900 da yan kai. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, mutane da yawa manyan sun ce wannan abu ne da ya kamata a juya masa baya, domin za su kwashe mutane masu hazaka su yi amfani da su wajen gina ƙasar su, mu kuma sun kwashe su duguza ƙasar mu, sun kashe mana ƙasashen mu. Domin ko a pound 2,500 din nan fa ba aljunka tafi kai tsaye ba, sai sun kwashi rabon su wajen tax, sannan ka biya kuɗin haya, kuɗin me bai fuka kare pound 1,000 ba a ƙarshe. Sannan kuma uwa uba suna amfani da kwakwalwarka suna koya yaran su, kai da bai kamata ka taimakawa naka, kaje kana taimakawa nasu. Amma fa an ka lissafa kuɗin ko pounds 1,000 aka baka zai kai wajen 300. Kuma ƙasar Najeriya da ba ɗauki malamai da muhimmanci ba, musamman ma na secondary, kai har na jami'a ma shi suka gama yajin aiki aka biya masu bukatun su. Kai ra'ayinku game da wannan ɗaukan aikin? Zan kawo muku bayanai akan shi nan gaba. Allah ya samu dace.